ta yi miki magana kina ta sauri kin ki waya gashi zai abokina ai yanzu na je gida wallahi ina ta yawa da ce mai baka wai kai wani irin maye ne na ce ka fita daga sabgata ka ni fa zan ci mutuncin ka wallahi tallahi abokina ya kamata a ce kuma ya wuce ba zai wuce ba ni da kai har abada ka ga tafiya ta tsaya mana aka tsaya mace amana bane ba abokina ya kamata aka tsaya mana me ya faru ina ta ce ma ka tsaya shine kai banza da ni dole ne banza da ki saboda wancan dan bakin cikin ya bata min zuciya me yake faruwa wai komai ma ya faru na ga yanki shine sanadiyar sani a cikin wannan damuwa na ce ni ka gaya me ke faruwa kai ce zan iya ga miki